Bot ko in ce bot trading ne wanda ake yi a telegram, amma ana haɗa shi da, in mutum na so yana haɗa shi da sulfur ko kuma phantom. Kai ina ga hatrus wallet ma zai iya yi saboda ana import na pass. Abu na farko da zan yi yanzu, bayan na yi clicking akan star haka, kamar da kuke gani ya ce mini welcome to Bonk Bot. Yanzu ya shi ya riga da already na riga na yi account nashi, ga lambobin da wallet address inda zan iya recharge da shi. Amma kafin nan yana da kyau a ce na yi connecting wallet ina da phantom ina ko Sapphire nawa. Ya za in yi connecting shi? Bari mu je ga phantom in ko Sapphire. Ga yadda phantom in take nan ga, sai ita kuma Sapphire ga ta, wannan ita ce Sapphire. To yanzu bari mu zaɓi guda wadda za mu yi connecting da ita. Bari dai mu yi amfani da phantom. Zan jira ta ɗan buɗe. Kamar yadda kuke gani ga phantom in tawa ta buɗe. Yanzu me ya rage? Ina so in yi connecting ta da wancan wallet. Sai in zo nan ga in yi clicking nan saman nan. Bayan na yi clicking sai ya tambaye ni a account. Kun gani, sai in yi clicking akan wannan plus wannan. Shine add or connect to wallet ko. Sai in yi import secret recover pass. Ina ga su ne za mu ɗauko daga nan. Yanzu bayan na zo nan sai in yi clicking akan settings gashi nan setting. Bayan na yi clicking akan ba setting ba, wallet. Ina ma yake? In clicking akan wallet. Bayan na yi clicking akan wallet kamar yadda kuke gani, ga wallet address ina ga komi da komi. Sai in zo nan inda an ka ce export privacy key. Sai in yi clicking akan export. Ya tambaye ni are you sure you want to export privacy? In ce na yi confirming. Bayan na yi confirming yanzu gashi an bani su. Na yi copy nasu. Bayan na yi copy nasu sai in dawo a nan ga. Zan yi baya sai in ɗauko privacy key. Privacy wannan key. Sai in zo a nan inda an kasa privacy keys sai in paste nasu. Nan kuma sai in ba account ina suna. Nan saman inda aka sa nan ina sa Bonk Bot a misali. Gashi na sa Bonk Bot. Yanzu me ya rage? In yi clicking akan confirm. Import. Gashi yanzu already na riga da na yi import kuma na samu wallet. Ya za a yi recharge nashi? Abun da ya rage recharge yanzu, bayan komi ya kan kama sai in dawo. Har kullum idan za ku dawo home, ga inda za ku taɓa nan sai ya kawo ku nan, sai ku yi clicking akan home. Bayan kun yi clicking akan home zai dawo da ku kamar da kuke gani ga wallet address namu nan. Zan kwafo wallet address namu. Yanzu tunda na kwafo wallet address nawa, sai in je can cikin Solana ina wancan da kuka ga ina da 2s a cikinsa. Bayan na zo anan sai in yi clicking akan send. Bayan na yi clicking akan send sai ce min send Solana. Bayan na zo a wannan nake sai in sa shine wannan Bonk Bot. Sai in yi clicking akan sa. Sai in yi clicking akan next. Bayan na yi clicking akan next, maximum. Kun gani na yi clicking akan maximum. Abinda nake da kenan duk gaba ɗaya zan tura wannan. Sai in yi clicking akan send. Yanzu gashi yana sending. Viewer transaction sent. Kun ga already ya riga da ya tura Solana ɗin zuwa Bonk Bot namu. Yanzu bayan ka riga da ka turo ta, in ka zo nan sai ka yi refresh. Yanzu already mun riga da mun yi refresh. Kun gani you currently have a balance 0.020 Solana. Idan kuka lura a nan sama alhalin da ya ce mini Solana first transaction ba nan ba, yau gashi your current have not Solana.
kun gani an ce bana da Solana, amma nan da yake na riga da already na turo Solana, kun ga ina da Solana. Yanzu abin da ya rage shine akwai wani setting, in kana so wajen buy Solana sai ka saita robot ya rinka saya maka automatically. Ya za a yi robot ya saya maka ita automatically? Sai ka zo nan stings. Bayan ka zo akan stings, da fari abin da za ka yi shine nan kama kilikin akan disable, yana disable sai ka maida shi enable. Yanzu ka yi kilikin nashi akan enable sai ka zo nan ka danna sai ka yi 0.0 misali 2 nake son ya rinka saya mun, sai in yi send. Yanzu yi kenan na riga da na saita Bonk Bot ina, duk lokacin da na sami shi na ce ya saya min coins, zai saya min na 0.0 Solana. Ina zan samo coins? Yanzu sai mu je inda zan samo coins. Za ku yi amfani da wani website kuma suna da application mai suna Dex Cleaner. Bari mu shiga cikin Dex Screener. Kun gane ta Dex Screener ga can sama rubuce Dex Screener. Da ku yi making euro Dex Screener. Kun ganta Dex Screener. Bayan ka zo anan Dex Screener, ina ga dai a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda ake amfani da Dex Screener. Amma yanzu ina so muku practically yadda za ku ga zan siye coins da ita. Bayan tana yin irin wannan verifying, yawwa gashi already ta kare verifying ta bada, kamar yadda na gaya muku coins inda take ba mutum na Solana ne. To gaskiya nan sai mutum ya kwantar da hankalin shi, ya yi verifying, cikakken verifying. Idan ba haka ba za ka iya ka sai coins wanda zai kai ka ga gaskiya ka yi loss. Saboda coins ne nan, akwai coins inda zai iya hitowa ma a minti 30, awa ɗaya kaga ya ci kasuwa ya watse. Misali bari mu yi kiliki akan wannan coins mu na ɗimba inda yake. Kun gani wannan coins kwata-kwata yana da minti 40 da aka sako shi a 5 minutes, yana bada to liquidity in shi da ma sauran shi. To ni dai wannan kawai na zo ne don in nuna muku, ban damu da sai ya yi win ba ko kuma loss ko wani abu da yake. Already kawai zan muku bidiyo ne don ku gani. Yanzu bayan na kwafo wallet address in ga inda na kwafo shi address in, sai in koma nan kawai cikin bot ina. Bayan na zo anan ga Bonk Bot ina, kamar na gaya muku menu ko da yaushe anan za ku rinka neman shi. Bayan na zo nan menu ina, me ya kamata in yi? Sai in yi kilikin akan buy. Bayan na yi kilikin akan buy, kun ga ya ce min buy token. To buy a token, enter a token address. Yanzu sai in saka mishi address wancan. Na sami address sai na yi send. Bari ku ga abin da zai yi. Initial auto buy. Kun gani already na saita cewa zai siya mana na 0.02. This trade was target with auto buy. Swapping failed. Kun ga swapping bai yi ba. Ina ga na saita mai amount inda bai kai ba kuɗi na ba. 0.02 maka saita aiko ya siya mana. To tunda bai siya da, ina ga kuɗin sun kaɗan ya siya da su. Nan in ƙara in yi kilikin akan buy. Bayan na yi kilikin akan buy, har da in ƙara mu gwada mu gani ko network ne mai iro. Mu jira shi. Hakan shine zai buy na tokens ɗin. Swapping failed. To kun ga ya riga da ko yanzu nan ya riga da ya yi fail. Abun nihi anan shine coins inda muke saya, kuɗin da na saita mishi ya yi kaɗan ya sayi coins ɗin. To bari ku gani, in kashe ke wancan sai in ba shi izini ya saya mini abin da nake so ya saya mini. 0.020 ya yi yawa haba. Sai mu sa 0.02. Bari mu yi amfani da 0.02 mu gani zai yi mana buy na 0.02. 0.02 Solana. Bari mu gani. Ina ga wannan shine coins in wallet address ɗin da na kwafo. Shi ma dai failed. Kuɗin ne ya yi kaɗan wanda na saita mai ya saya mun. Bari mu koma mu gani. Ina so kawai in nuna muku shine
yadda kawai za ku fahimta practically, saboda ba na yawan amfani da shi gaskiya. So bari in koma in rage mar kuɗin magani, sai mu sa 0.01 sula. Ina ga yadda yanzu zai iya idan muka ba shi dama ya siya mana, zai siya mana. Buy, yin pasting address na ya yi transaction. Kun gani successfully, yanzu ya riga da ya sai muna coins gashi ya riga da ya siya. Yanzu idan ina so in ga ina samun profit ko bancin profit, sai in zo na yi clicking akan refresh. Bayan na clicking akan refresh, kun gani gashi yanzu yana bani -40%. To a hakan kuma za ga ya dawo yana baka profit, amma ya danganta da sace inda ka yi ka samu coins mai kyau wanda ka tabbatar da project din shi. Wannan kawai na yi shi ne a gurguje just in gwada muku yadda tsarin nasa yake. To fatan za mu gane kuma Allah ya samu dace. Refresh ake yi sai a rinka gani wani hali ake ciki, ana cin riba ko ana faduwa. A nan shine ake ganin profit ga value nashi, ga value, kuna gani value, market cap nashi. To kun gani gashi yanzu da zan yi refresh, ku gani in an samu wani canji, kun gani zai nuna maka ana minus profit. Sai wajen sell, idan za ka yi sell nashi gashi nan, idan sell 25%, sell 100%, za ka sai da duka. Sell x, nan sell x sai ka zaɓi misali kana son ka ɗauki riba, sai ka yi clicking sell x, sai ya ce maka nawa kake son ka sayar, sai ka sa misali 50%, kaga za ka ɗauki 50%. Nan buy sold na buy x in nan, kamar misali duk da na saita mai cewa ina son ya sai min ta 0.1, amma idan na yi clicking buy x, sai in sa ya sai min ta 0.2 ko 0.30, ya danganta da abin da nake da a balance ina. Zan gunce wannan bidiyo a nan dan yayi tsayi da yawa. Kun gani yanzu yana -20. To wannan na ɗauko shi kawai dai da an example zan baku. To masha Allah, na gode. Wannan shine ƙarshen bidiyo wannan.